cewa wani dan kallo ba zai taso ba ka kewaya da labarai ya kuma kewayawa kamar yanda kuke kewayawa da kowa wajera ko manera biyar ya bashi ya sa a ce kada da tsarkin ta da ku da tsare yi barka dinu wala kai cin security na kai dole ba kai dan kuma ya wani lokaci ne iko lahi Allah ka dabar da kuma ya kana ka kuwa la ilaha illallah wa rasulullah wallahi Allah ka kuwa wallahi korona korona din yau ba ne kai korona ba su mai ya ni kai da rabbata wannan kai la ilaha illallah wa rasulullah I don't know.
a shaba kira a shaba sai kun ta fara kura aka ce an da ne baka ka kidan nan ba aka ce ka laba kala tun goje baki ne dan kan ne saka baki da bashe gun ba sai kun ba wani kudi to shi ke da shi da rifi dama aka ce an kallo ce in mutum ya ce yana so ya bayar kudi sai a yi mai amma ba dan shugaban muke ba ko wani na kai sai mai kawo kwana Corona virus. Corona virus.